Allah tambaya ce ne to Allah ya sa na sani corona virus kaga keep ta wutana gun corona eh ya ban ma sani corona ba baka santa ba al'umma wai sun ce doguwa ce baka siririya wallahi ina ganin ka san na san kunni kamar ita to fitowar da ne yau ka san Allah ko ani ko ita mota ce fa corolla mota ce corolla toyota tuta ce corolla an ce doguwa wai sun ce doguwa ce siririya kama ku daya a daya malam ba a wasa da kai kashe ka a haba ya ka samu wannan abin kamar wani ka bewa kotu ba Allah saurara eh ka ba kashe ka bai wallahi jihadi da fitoyi kin gani to nayi wankan sarki na fito ko dai a ni ko a corona virus bewa Allah ka bi ta rikici gaba daya kowa ya gudu corona virus ta kurmi ta kurmi mutane na shiga office din mun tare lawan ya kuso jurin masaki sai a ce bayanan na je gida sai a ce ba zai fito ba saboda corona virus to shi sa ne wankan sarki na fito ko dai ani ko a ita corona virus din ba ta ambace an ce tsohuwar wata mata wani bature ne ko ingila ko america ta kashe shi ta gudu ta gudu ta gudu na kasan nan to ta koma kasar su amma wallahi na ganta yau idan baban baki tana bashege nake bawon Allah mai daukar duk wannan ba na faɗa bane ita wannan ciwo da kuke gani corona virus wato covid-19 ba mutum bane ciwo ne kuma ku kanku kuna iya kiyaye kamuwa da wannan ciwon ne ta hanyoyin killace kanku a rage yawan shiga cikin jama'a da yawa kasuwa gidan biki sannan kuma ku kanku za ku iya killace kanku ne ta rashin kamuwa da wannan ciwo idan ku killace kanku ba ku yawan shiga cikin jama'a kasuwa gidan biki sannan a dinga yawan ta wanke hannu a koda yaushe sannan a ringa amfani da wannan a ringa rufe baki idan za a shiga cikin taro sannan tsakaninka da dan uwanka ya zama akwai tazara ko da ta mita biyu ce a tsakaninka sannan idan ka ji tari kai amfani da dantsan hannu wajen karewa a yi tari ko kuma ya amfani da tishu a kare idan an gama sai a jefa shi a cikin shara mai murfi ita kanta wannan takobin da take hannunka idan har mai corona virus ya taba shi to kana iya kamuwa da wannan ciwo wannan takobin kakana ne ya mutu mun mai ita yau shekara 68 kenan dan daga na mulki wannan takobin kuma ne kidi gaban gaya miki abinda isa ne wannan kakaki na fito a 1845 an taba yin wata cuta a gabashin Ingila musarata sunanta musarata ta kashe indiyoyi ya fi miliyan ni aka zo ni kusin na aikin soja aka dauki ni aka kai ni India ni ne na laba na kama ta na babbake ta tas muka cinye ta da sarkin India ne mai kuturi shi yasa da nayi wankan tsaki da fito to amma wannan bayanin naki ya ratsa ni kuma zan je wannan abin da kika faɗa to Allah sarki to ina da tambaya taya mutum zai gane ya fara shiga yanayin da ka iya kamuwa da corona virus kai da ake ganewa an shiga yanayin da ake kamuwa da wannan cuta akwai zazzabi mai zafi akwai kuma ciwon kai akwai mura da tari sannan kuma akwai ciwon makogoro idan mutum ya tsinci kanshi a wannan yanayi abin da ya kamata ya shine ya killace kanshi sannan ya nemi masana kimiyyar lafiya domin ya gaya masa yadda yake al'ummar jihar Katsina wannan sako ne daga chief of staff mun tare lawan